To ni dai abin da ya taba bani dariya, ina dawafi a Maka, ina kuka ina addu'a, kusanci ya kai kusanci ga Allah, kawai wata ta taho, yau me sana'a da Allah tsaya mu gaisa na me sana'a ne kai za ta hankalinta dai ya tashi, bata san me take faɗa ba, sai dai kuma sai na ɗan jawo shi, kuma sai abin ya bani dariya, kawai sai na ɗaga mata hannu, saboda in ana wannan wajen gaskiya an shiga jazaba, ba wasa. Sunana Musa Abdullahi, mai sana'a. To, ita wannan kalmar mai sana'a tana da ɗimbin tarihi. Ainihi dai ni mutum ne mai son in yi kasuwa, kuma koyaya take bana rena ta. Ɗan gwagwarmaya ne ni, ɗan shige da fita ne ni akan harkar da zan yi ta sana'a, in taimaki kaina, in taimaki rayuwata. Shi yasa na samu wannan suna na mai sana'a. Sana'o'i ne da yawa wanda na yi su kala-kala. To, takaitaccen tarihi na, an haife ni a Dala Local Government, Arzai, Dala Local Government, a nan aka haife ni. Na yi Adaka Special Primary School, daga nan kuma na tafi Secondary School Gwammaja. Bayan nan kuma daga baya ina karatun ina sana'a, amma gaskiya na fi bawa harkar kasuwanci ƙarfi sosai. To a takaice shekara ta abinda dai na fi riƙewa shine yakin mai tatsi ne aka haife ni, ran Talata, ranar da aka kashe mai tatsi ne, ranar aka haife ni. Ina da iyali, ina da mata guda ɗaya da 'ya'yana guda 3. Ban dai sani ba, duk da ita ma matar ta gaya min, ta ce idan na je za a yi hira da ni, ta ce lalle in gaya muku ita kadai ce daga ita ba ƙari, ɗaya tilo, kuma ga sakonta na faɗa. To sanda na fara harkar fina-finai, a yanzu dai na kai shekara 20 da kusan 3 zuwa da 4 a industry yanzu haka. Fim ɗina na farko shine Ibro Horo, wanda muka yi shi a Wudil, wanda wani mai gida na Salisu Women shine fara ɗora min kyamara a rayuwata, wanda kuma ba zan taɓa manta ba. Koyaushe in aka yi hira da ni ina tunawa, ina faɗa, shine ya fara ɗora min kyamara, saboda in dai kai ɗan halag ne wanda ba a manta mafari, kuma wanda ya maka rana kar ka manta da shi, ka bar shi kuma a cikin zuciyarka, kuma ya zamanta kana girmama shi. To hakikanin gaskiya shine ya fara ɗora min kyamara, kuma har abada ina girmama shi. Na yi fina-finai da yawa. Fim ɗin da na fi so shine Ɗan Tijara. To wannan fim ɗin gaskiya na yi shi, kuma abin da ya sa na fi sonsa saboda faɗakarwar da take cikin fim ɗin. Na sha challenging a fim ɗin, amma kuma daga baya kuma mutane sun fahimci fim ɗin lalle ga inda ya sa gaba, saboda a cikin fim ɗin ina ɗaukowa babanmu ɗan sanda a cikin fim ɗin. To wasu kuma suna yawan ganin fina-finai na ina yi akan iyaye. To dalilin da yasa nake yin fina-finai akan iyaye, to da yawa iyaye su suke jawo a 'ya'yayensu matsaloli, ba sa sanin sun ja musu matsala. Alkhairi na farko shine muna samun yabo daga wajen al'umma, suna yaba mana akan abubuwan da muke, su ne mana addu'a, wanda suka fahimci kenan me muka yi a cikin fina-finanmu. Wasu kuma wanda ba su fahimta ba, dama wani abun ba lalle ba ne dole sai ka fahimtar da kowa, ko addini kake karantarwa. Na biyu kuma duk waɗanda muka haɗu da su, wanda muka san suna ƙaunar mu, in muka haɗu da su suna jin daɗi, muna jin daɗi, kuma ba a rabuwa haka, sai an mutunta juna, kuma a yi mana alkhairai wanda ba za su kirgu ba. Fim ɗin da na sha wahala shine wani fim Makaru, wanda na gama haɗa artist complete gaba ɗaya, kowa ya zo, duk wanda nake nema ya zo, sai an kunna fitila sai ta ɗauke. Injin da muka kama hotel ɗin, haya hotel ɗin, in an kunna, saboda fitilunmu suna da ƙarfi, sai ya mutu.
da an kunna sai ya mutu. To da haka ɗaya bayan ɗaya artist ɗin suka gaji suka fara zamewa kuma lokacin na zuba kuɗi na a wannan fim, kafin ka ƙara samun artist su dawo maka za ka sha wahala, kuma a ranar an dafa abinci an yi waye ka kashe kuɗinka. To da naga kowa ya watse shine na tafi ɗaki a gadon hotel ɗin da muka kama mana aiki, sai na kwantar da kaina ne kuka da idona. Shine fim ɗin da ya taɓa sa ni kuka, Makaru. Ya ja min asara. To ai fim ma kin san suna aka ce linzami, ko sunan fim ɗin ne ma ya hauna a fim ɗin na sa man Makaru. Tun daga nan na daina, in zan yi fim sai na nemi suna mai kyau in sa a fim ɗina, kan ja kai na hau. Ko a waje gaskiya ni mutum ne mai barkwanci, amma ba ko da yaushe ba. In na je waje sai na fara ganin kalar gurin, na fara ganin kalar al'ummar gurin, kan na fara sakin fuska, saboda wani anan sai ya ma abin da ranka zai iya ɓaci, da haƙurinka sai ya ga an yi hayaniya da kai. To musamman ni sai na ga lallai ilalla hankalin guri da kuma al'ummar waje sannan in saki fuska. Kuma yawanci gaskiya idan har ina jin yunwa, to in dai kika ga ana faɗa da ni to yunwa nake ji, amma in bana jin yunwa duk inda kika ganni a cikin raha nake. To abin da ni yake saurin sa ni farin ciki a rayuwata, kawai in ji na kunna karatun alkur'ani ina ji, shine yake sa ni farin ciki, bayan shi ba komai. Kin sa ni a wani layi na daban. Sai dai wata yarinya da na so, yar uwanmu ce, a gidanmu ta taso, kanwa ce a wajena, na so ta sosai, kuma kamar da gaske za a yi abin. Lokacin ba ni da ƙarfi gaskiya ba ta so ni ba, saboda mata su ba sa tsaya su duba, sun fi son kawai sha yanzu magani yanzu su ga mutum da kuɗi a hannunsa, ba sa tunanin komai na Allah ne yake azurtawa. Daga bayan an zo an yi auren ana addu'a ana waye a zo a samu a kai gaci, to ba su da wannan haƙurin. Ita mace ta fi son ta ga mai garin kuɗi yanzu. Shine har na fara mata toshi, ina dan yi mata dan abubuwa na alkhairai, in na je kasuwa na dan samo dan abina da ita muke ci. To daga baya kawai rana tsaka sai aka ce ai wani za a bata kuma ya fi ni kuɗi, shine ya wub da ita. Wannan abin shine in na tuna sai in dan ji ba daɗi, amma na yafe mata. Ƙasa ɗaya ni dai na taɓa zuwa a rayuwata, kan ne miki ƙarya, Saudiya na je. To ni dai abin da ya taba bani dariya, ina dawafi a Maka, ina kuka ina addu'a, kusanci ya kai kusanci ga Allah, kawai wata ta taho. Yau me sana'a ga Allah tsaya mu gaisa na me sana'a ne kai za ta hankalinta dai ya tashi, bata san me take faɗa ba, sai dai kuma sai na ɗan jawo shi, kuma sai abin ya bani dariya, kawai sai na ɗaga mata hannu. Saboda in ana wannan wajen gaskiya an shiga jazaba, ba wasa. To gaskiya ana cikin tsaka mai wuya, kuma tsaka mai wuyan shine duk mu'amalar da ake in dai ba za ku yi mata tsari ba, to zo da za a rika ganin matsaloli kala-kala daban su zo su baibaye ku, kuma ku rasa yadda za ku yi maganin abin. Sanda kake yin mu'amala, to in kana kallon samu, to kuma ka rika kallon faduwarta. Sanda muka fara yin CD, before CD akwai VHS, akwai audio na radio. To sanda ana yin wannan, kamata ta a ce harka an mata modernizing kafin a daina yayin audio kenan, a daina yayin VHS kafin CD. Ba mu yi wannan ba, sai VHS ya zo muka shiga CD, to muka shiga DVD. To kafin wannan ya kamata kuma mu zo mu modernizing din mu'amalar yadda za ta ci gaba. In wannan ya faɗi kafin mu je mu kama wancan mu riƙe shi mu cicciɓa ya sama da mu, to duk bu mi wannan ba. Irin wa'annan matsalolin ne suka zo suka baibaye mu, musamman kuma matsalar da take damun mu wajen shugabanci. Ba zan ce ba shugabanci ba, to in ma akwai shugabancin gaskiya ba a ɗaukar wannan shugabancin da muhimmanci, kuma ba mu kaɗai ba ne. Ko a ƙasar nan ka kula ba a ganin girman shugabanni, kuma shi ma ya jefa mu a cikin matsaloli.